Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu ne, wanda a cikin wannan bidiyon na zo mana da wata hanya ne yadda za ka iya installing din kala rubutu a cikin Pixellab. Ma'ana ka yi installing din different font size ko font style, ma'ana kala rubutu a cikin wannan application da muke amfani da shi a kodayaushe na Pixellab. Wanda musan application na Pixellab da shi muke yin amfani, muke hada kowane irin thumbnail, da kuma shi ake yin amfani a hada invitation card, da shi ake amfani kai duk wani graphics da ka sani, duk graphics design ana yin amfani da wannan application din. Saboda haka ka biyo ni a cikin bidiyon kamar yadda kuke gani. Bayan kun riga kun shigo wannan pejin, amma kada ku manta link din sai yana cikin description na wannan bidiyon, ko kuma idan a Facebook kake kalla ka duba sama za ka ga na rubuta ma ga link din nan. Za ka zo daidai nan gurin, na yi bayani cikakke a cikin nan gurin ta yadda za ka yi ɗauko wannan application din, wannan font size din. Sai ka danna nan gurin inda aka rubuta www.font.com.font style. To anan sai ka zo ka duba ka zaɓi duk wani font style da kake bukata ka ɗauko. Sai ka duba ka gani, misali yanzu kai ne za ka zo ka ta duba har sai ka ga irin wanda ya yi ma. Yanzu misali, yanzu ina son misalin ɗauko wannan gashi. To yanzu sai in danna download. To yanzu sai mu dan jira shi, gashi nan kun ga ya nuna mana alamar ya gama download. To daga nan sai ka fita, sai ka shigo cikin step na biyu. To kun ga gashi wai ta ma ba space yadda ya kamata. To amma za ka zo ka shiga cikin file na wayarka, sai ka zo ka duba ka gani inda shi wannan abun kai downloading din sai yake. Yawa, to kamar da kuke gani bayan mun shigo ne, sai ka zo ka duba nan gurin download. Bayan ka shiga cikin inda aka rubuta download, za ka dan jira shi kaɗan ya buɗe maka. Bayan ya riga ya buɗe maka, sannan sai ka zo ka duba ka zaɓi shi wannan rubutun. Yawa, to kamar da kuke gani gashi nan, wannan na farkon shine muka riga muka yi downloading yanzu. To sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ka samu yanzu file ɗin now it is zip file ne. To sai ka danna nan gurin inda aka rubuta extract. Kun gani yana extracting ɗin shi. To daga nan sai ka zo ka danna done. To kun ga yanzu mun yi extracting ɗin shi. Kun gan shi? Yawwa, to inda ka ga ya rubuto ma wannan abun, to ma'ana ya yi extracting. To daga nan sai ka zo ka koma ka shiga cikin Pixellab application ɗinsa. Amma idan baka da shi, ka je Play Store ka ɗauko wannan application ɗin. Amma ni na da shi, kuma na san da yawa ma kuna amfani da shi, shi yasa ban yi mana komai akan shi ba. Yawwa, to sai ka zo ka duba nan, ka danna wajen A ɗin nan. Sai ka duba ƙasa, ka duba, sai ka zo nan gurin wajen inda aka rubuta AB. Sai ka danna nan gurin gashi wajen my fonts. Sai ka danna nan gefe gashi saman nan. Sai ka zo inda aka rubuta download kamar haka. Bayan ka riga ka shiga download, sai kai ƙasa sosai gaba ɗaya. Za ka ga sunan wannan font style ɗin gashi nan, na 1, na 2, na 3, na 4 daga ƙasa idan ka irga gashi nan. To sai ka zo ka danna add directory. Kun ga gashi nan har ya shiga. To yanzu kun ga sai ka danna OK. To yanzu idan ina so in mai da kalar wannan rubutun da kuke gani ya koma wancan wanda na ɗauko, sai ka koma nan gurin, sai ka shiga my font. Daga nan sai ka shiga nan gurin. Kun ga kalar rubutun ta koma ko? To wannan shine abin da na yi bayani zan koya muku a cikin wannan application, a cikin wannan Pixellab application da muke amfani da shi. Kada ku manta, idan har bidiyon ya burge ku, ku danna masa alamar like, sannan ku yi sharing ɗinsa a social media.